da Garba Usaina auren soyayya suka yi aure. Gaske na auta ni ma sun burge ni sosai bare. Da Garba Usaina auren soyayya suka yi aure. Gaske na auta ni ma sun burge ni sosai bare. Farko da kirayo makaki sarki bai iya min aure shi ke kulawa sun ma kafin in yi wayo aure. Garba da ke Usaina yaure kun zamto amare aure. Zancen an raba ku sai dai in mutuwa ta kan zo aure. Sannan kun yi dace koyan kun zamto tagwaye aure. Gaske bi na auta ni ne ke waƙar masoya aure. In da rabo da raina ni ma tamkar gobe ne nan aure. Ba shakka Usaina Garba ya zama ango a gunki aure. Ba shi dukan kulawa komai yana shi ya zama naki aure. Buɗe kunnuwanka ga wani sako zane baka aure. Ba ta dukan kulawa haƙi na ta yana a kanka aure. Tufa Abubakar maskebi ne ke yaba ka aure. Koyo ne nake abin wata ni magwani ne aure. Yace na iya abar na koyo ne ta koyo aure. Lalata na kun malam mai yin karatu aure. Da shirka kana jina da na koka intu aure. Auren so akai Garba Usaina sun yi dace aure. Gaske na auta ni ma na yaba ku gashi masoya na nan suna murnar auren masoya. Hello everyone, this is Coming Sound waƙar aure na soyayya kenan. Kar ku manta yana waƙar aure ina waƙar soyayya indai an ce in ka ce in waƙe ka da kai da budurwarka mana to ka zo Maskebi zai iya ƙoƙarin sa ya ga abin da zai yi. Yawwa kar a manta number na yana nan kan profile ɗina na TikTok.